idan aka ce miki fada ya ki karewa da wance suna gaba da wance suna gaba da kun dai ina tsakankanin su kun tabbatar da cewa ni dai ina tsakankanin su to idan aka ce miki fada ya karewa da wance suna gaba ga ka a tsakankanin su gidan kuri dakin ku daya sai ka rasa me ya hada su kaga ga aiki karewa kulliyo a cikin masifa ake a cikin fada yake ga gaba aiki karewa kun san dai a tsakankanin su nake ka rasa me yake faruwa to akwai dalili kun san dai ba zaman lafiya yanzu nake karuwan social media ba karuwan duniya ma gaba ɗayan su ni aka dama Allah ya jarabe ni yawancin mutanen maza gaba ɗaya ga muna cikin zumunci sai kiga gaba ɗaya ni jarabawa ta ni a gurin mutanen maza nake na riga na sassa duk ana mu'amala sai yanzu da duniya ta fahimci da ni na tabbatar da hatsi abinci ne na tabbatar da mai kyau da mummuna ne na tabbatar da garuwan asara nan garuwar riba sai na zo na ce to jama'a fa na ja baya na ce ubangiji Allah ya raba nagar da mugu daman ba ta rima na sha kiɗa ba kuma daman ba ga zama kaman kumba kaman ka tattara idan aka ce muku fada ya ƙara ƙarewa da wance ana gaba to idan aka tona muku mugun zancen da ake ciki wallahi tallahi kare ba zai ci ba ke gaisuwa ba za kai gaisuwa ma ba za ka yi da wata ba saboda kazamin zance da ake ciki yanzu waya ne iPhone 13 wata ta karbe mai kawarta dama mu ita siya mata iPhone 13 din ta karbe mai kawanta an kawo zance an ce shagar ka social media nace ni ba zan kawo ba kar kuma da ni ta bizaro mana yunwar rana nace ba zan kawo zance social media ba yi ba ma hukaci bane sai dai in zo in yi shagoye mai kaman ka gane a tun da ana tare kuma kun san wane ne ta kwace mata iPhone 17 daga zanar ta tar da ita tana da waya da wani kin gama da waya da wani lafiya kalo ana wasa ana riya sai to ko waya da wata sai ta fita da gefe suka karasa waya da kawartan da ta dawo daki sai ta ce don kutumar ubanki ba ni waya tunda ta karbo ya tun kafin a yi sallah har yanzu bata ganta kuma ba ita ba waya ta shagar application ina TikTok iya ciki ta ci abubuwa na kala iya ciki ni to ke me hada ku da ita nace me da gaman ki da ita nace ki ita ce kai ta kara nace kai ta kara ta kuce ta ko a miki 13 ko kuma ki je gidan da kira mata da gurmi tace a'a shagar nace a'a menene ba ai sa karba mu abin filafin me kika mata wata tara ina waya nace in ta tara kina waya da kawarki kuma kin yi waya da saurayin ki tayi dariya kuma kun yi da kawashi ta bace miki waya ki kai ta kara nace ko kuma umraki ya ban hada ki da wani iyanan a Kaduna sai biya miki kari ya kai station akai magana akai da miki waki ita asta ne ce ta baro ne ya ce tace wallahi tallahi kawata ce sai ta kawo min zance rini a jere sai jiki na sanyi nace aminiya tace na amsha gare ni to ce ki wani gurin nace kai magabata ni ma ki kyale ni inji da maraicin da yake kaina kai magabata abin ya fi karfi na sai ki ga su na galla lafiya kalau kuma sai ki riyan yara kanana kuci yanzu ga shan bata miki rayuwarki ko a banza rayuwarki ta ga tafi a galabaice ke baki morwayen ba baki mor tirmin a tamfa ko sarkar gwal ba nace baki mor kai ba rayuwarki an bata miki rayuwarki kuma abin ta karba ta baki ta kwace sannan kuma rayuwarki Allah ce har duniya ta nade dan girman Allah ku dinga hakuri kun ga din nan wallahi la kyalkyal banza ne bazan ci dai haddani ba daki ya gi waya da rogoniya wallahi tallahi kyalkyal banza ne kina fun teri miki da daki sha a bata miki rayuwarki akan wayar banza a bata miki abubuwar history din zama da kiwon ki na zaman duniya da ayyanki akan abun banza kuma ya kare ki tashi a tantar baceti ki tashi a gaggaramar irin iska irin banza ki dauki nauyin gidanku ki dauki nauyin iyayenki kuma da karshe karfi ya kare ki zo ki haɗu ki tagumi ko kuma wani ski kike bin sun su zo su musu watsar rake shikenan kuma kin ga ki tashi a tantar bacetin rayuwa dan Allah ku dinga bakan ku faɗa fa za a social media nan ana cewa wancan suna gaba ana gaba da wancan ne ya haɗa su ne ce kai ni ba sani ba saboda na riga na san asalin tushen zancen kin ga yanzu ba tare muke da su ba ni ina yi gabar sun yi kudu ko kuma ni na yi gabar sun yi arewa ban matar ni tsayar ni abin da haɗan da mata sai nan zo in to nan asirin ƙara gaba ko ba inda za a yi da ni ubangiji Allah ya mana tsari Allah ya kare mu da karewarsa shi yasa kullun iya masa cewa ne me ya haɗa ka da wanci me ya haɗa ka da wani ko ka haɗa hanya ɗaya me yasa kake tafiya da wanci me yasa kake kawance da su wance sai in ga kaman ki ne a shi tsallar soyayya ce sai bayan ba a raye kuma sai bayan shekaru sun kai ma kamar san hatsi abinci ne lalle za gane magana da ake gaya ma gaskiya ne to ya ubangiji Allah ya mana tsari da ku ya banya Allah ya fishe ki fari